da sabon kungiyar ifan narko to kuma je kungiyar ifan kunilai dai al'ummar kasa manoma shinkafa suna murna da kungiyar ifan tayi komai da sabon A wani bangare na kokarin da suke yi na bunkasa noman shinkafa a kasar nan. Kungiyar noman shinkafa ta kasa rashin wannan jaha wato Rifan tare da hadin gwiwar babban bankin Najeriya wato CBN sun kaddamar da bada bashin kayan noman rani damina na wannan shekara. Gudu gore. Sai na biyu lo gamanta Sokoto North wanda ke shi ma Allah ya sa ya kaddara samu bashin wannan a kayayyaki na noman shinkafa. Domin gode Allah ta da. Bismillah sabbi. Amin. Ta kura ne. Aisha Aliyu ita ma ta samu wannan bashi na rabe hekta. To Allah ta da shi Abdullah. So babu wannan ya mun gode kwarai Allah ba da ikon biya. Da yake jawabi din kadan bayan kaddamar da wannan shirin kuban kungiyar noman shinkafa ta kasa rashin wannan jaha Alhaji Salihu Ibrahim ya ce an bayar da wa'annan kayan ne da zummar habaka tare da samar da ayyukan yi ga al'umma kuma samar da ingantaccen abinci kuma wadatacce a wannan kasar. Abinda kenan kamar da gani akwai taki wanda ya shahi akwai taki wanda ya shahi na wannan na zamani da kuma wanda muke cewa organic fertilizer wato na gargajiya kenan na gargajiya anan wanda yake an sarrafa shi ba wancan kamar da muka sani ba na bisashi da sauransu kamar wanda muke tarawa cikin gidajenmu inda ake kiwo to amma akwai wanda yake sarrafaffe ne wanda ke ana hadawa da shi bayan haka akwai injin na ban ruwa makasudin sa injin na ban ruwa ciki saboda yanayin ba dama na wani lokaci ba ta da tabbas sannan kuma aikin na shinkafa wani lokaci yana iya makaruwa zuwa ƙarshen damana kana buƙatar ka tunhaye da ban ruwa shi yasa ake sa shi akwai injinin feshi na bangaren kashe haki gabanin fara aiki da kuma lokacin da haki bayan an yi dashen shinkafa an shuka shinkafa in haki ya hito ana feshi don wannan hakin ya mutu sannan akwai na kwari duk yana ciki sannan akwai mesa ta ciki da waje sa'annan bayan duka wannan akwai magunguna na haki da kuma na kwaya haki so duk wannan suna cikin jimillar kayan da ake ba mutum har zuwa yanzu ba mu da hakikanin yawan manoman da za su karbi kaya amma dai bisa ga abinda mun ka basuwa na farko akwai ragowar manoman aikin rani waɗanda an riga an kammala musu tantancewa amma saboda gushewar rani sai an ka dakatar da basu kaya to akwai mutum 4,700 da ƴan ɗigaga waɗanda yanzu an dawo da su ne na kinsu ragowar na rani ne amma an dawo da su a kan wannan damana su ne kaga an fara ba to bayan haka kuma akwai waɗanda akwai wasu 4,300 da ƙari waɗanda su kuma ana nan ana ɗaukan bayanan manoman ana mapping ɗin gonakinsu ana awon gonakinsu wanda ke da zarar an kammala aka tura CBN za a dawo da su idan CBN ta tantance za a kuma dawa da sunansu domin a ba su kaya sannan kuma akwai sama da mutum kuma 13,000 kusan dai 14,000 waɗanda ke su ma mun tura sunan nakin su Abuja can headquarter CBN wanda yake kowane lokaci muna jiran sunan nakin su dawo. A nasa kalaman kuwa a wurin wannan taron mataimakin shugaban kungiya na yankin Sokoto ta yamma Alhaji Bala Abdullahi Dogon Daji ya yi bayani akan yadda tsarin karɓa da kuma yadda za a biya shi wannan bashin. Tsarin da annan kowane rabin hekta ne zai samu waɗanda muka tantance da su. Sannan kowane manomi kamar da na faɗi farko wannan bashi za a biya shi ga noma uku. Noman damana wangar za a yi akwai na rani na gaba
sannan da man nan bakin Allah ka mina rai shine za a biya biyan farko manomi zai biya 30% na wayan bashin da anka bashi biya na biyu biya 30% na abin da anka bashi biya na uku zai biya 40% ga bashin da anka bashi in anka hada ya zan ya kammala biya ne 100% kenan sannan kuma biyan bashin mun hison a biya da shinkafa kamar da anka saba an dai gabatar da kayan noman ne na rabin hektar ga manoman shinkafa guda 23 dake wannan jaha Yusuf Wali shine shugaban babban bankin Najeriya reshen wannan jaha ya ce yanzu haka bankin na nan yana shirin samar da bashi wanda babu ruwa a cikin sa to flag off the distribution of inputs wannan rashin lahiya ya kawo lalacewa abinci da kuma ƙarin buƙatar abinci domin a ga cewa an ciyar da al'ummar da ke da buƙata da abinci wannan yasa gwamnatin ƙasa ta Najeriya lakari da irin wahalokan da manoma suka shiga da kuma buƙatar da akwai na cewa a ga cewa an tallafa musu ganin cewa sun dawo sun jajirce ganin an noma isasshen abinci da isasshen manoman da kuma sauran jama'a Najeriya shine akai to shirar ruwa da kuma kuɗaɗe domin ganin cewa ai wannan noma akan duk wannan abinci na sha Najeriya shinkafa gero dawa masara da sauran nau'ukan na abinci a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya anasu kalamai daban-daban a wurin wannan taron manajan bankin manoma rehen jihar Sokoto Haruna Abubakar da takwaransa na bankin Unity sun yi ba ma babban bankin Najeriya akan samar da wannan bashin ga manoman shinkafa sun bayyana wannan tsarin a matsayin abin da zai haɓaka noma samar da wadatar abinci a jihar Sokoto da ma Najeriya baki daya To magana gaskiya zan ƙara ba manoman mu shawara cewa wannan bashi gaskiya ba kyauta bace wannan bashi ba kyauta bace daga jaha ba kyauta bace daga gwamnatin tarayya shugaba Muhammadu Buhari da ya kawo wannan bashi ko wannan haraka an yi ne domin mu samu mu ci da kanmu da diyanmu ko mu samu abin sawa aljihu inda kuka samu bashin ga ya kasance ku dauke shi da niyya kwarai tun da farko domin nan aka samu matsala inda ka dauki bashi da niyya kwarai tun daga yanzu Allah zai taimaka maka ko ya taimaka miki da abu da zaki biya kuma da suke nasu jawabi a wajen taron mataimakin shugaban ita wannan kungiya ta noman shinkafa ta jihar Sokoto Alhaji Umaru Farka Tambuwal da lauyan kungiyar ta jaha Muhammadu Uwaisu duk sun yi jan kunne ga waɗanda da suka amfana da wannan bashin da su yi kyakkyawan amfani da shi domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu sannan sun ja kunnensu da su yi ƙoƙarin biyan shi wannan bashin cikin lokaci to saboda Allah muna roƙo gare ku jama'a duk wanda ya anshi wannan bashin ya yi niyya ga rayuwarsa cewa insha Allah da yadda Allah zai biya kuma Allah zai kama mishi sannan idan kuka biya ƙari za a yi muku nan gaba ba rigewa za a yi ba in an baka buhu biyu na taki in Allah ya so kila bayan shekara biyu ko uku kila sai a ce ma takwas so yana da kyau mutum ya sa niyya ta kwarai domin ya biya bashi kuma ya doke nauyin da abisa kansa a yi lokacin da mahaifinmu kaso gumi dangote suna aza wani ga kai muna sawa cikin gida wallahi wannan lokacin in ni dibilera shinkafa dangote mamaki nake in ce to ita gale da madami an kai ta to alhamdulillah duk shekara nawa ne da 2007 zuwa yanzu sai gashi azumin bana da ya wuce duk shinkafa da an kace dan gwata da wanda mai ci ya saye da wanda gwamnati ta saye ta raba ma mutane alhamdulillah ina da tabbaci 100% cewa shinkafa da an ka noma ta jihar Sokoto sai gashi leda gada muka mamakin da rami aka yi ta an dawo Sokoto aka buga ta an dawo Sokoto aka narka shinkafa mu ta Hausa a mishi da cikin wannan ita ma ta zama kamar dangote saboda haka abinda na san an noma Tambuwal an noma Goron an noma Binji an noma Silami ina da tabbacin shine an haka keke rice an ka murje an ka sai a cikin wannan leda an ka saki bani ni ci saboda haka ya banda haufi banda tunanin an sami wata guba ko wani poison ko kuma an mai shinkafa roba an sami cikin buhu don dai a ci riba din ina da tabbacin abinda dan uwana ba hushi ya noma shine ni ci so an ga ci gaban da rufin ta kawo mana jihar Sokoto ina jinjina mata ina kuma yi mata addu'a ubangiji Allah shi shiga gaba cikin lamarinta a jawabansu na godiya shugaban kungiyar manoman shinkafa na karamar hukumar mulkin kware lawali Muhammad Galadima
sun tofa albarkacin bakin su kamar haka. To ni a madadin shugabanni ƴan uwana na rifa na kananan hukumomi da kuma manomanmu na noman shinkafa na jihar Sokoto domin mu miƙa saƙon godiyanmu ga mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Muna godiya ƙwarai ga irin tallafin da yawa manoma, kuma muna fatar Ubangiji Allah ya bamu ikon biyan bashin da aka bamu, ya bamu kuma ikon yin aiki kamar wanda an gaji. Sunana Jamilu Aliyu daga Sokoto North. To gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma ina fatan Allah ya sa wannan abu ya zama wani sanadi na abin zai amfani rayuwata kuma da ƙasa baki ɗaya. Ina Aliyu nan gidan Agwaye. Noma, ana noma albasa, ina noma shinkafa. Ina zan tsaya bakin gwargwaro in gyara gonakinmu